Kina kyau kina wani sheƙi. Wai menene sai mutu? Kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam ya shayi. Ha ya yau. Ya kasuwa? Ya aiki. Ya aikin. Ya sai da hajja. Bige lafiya kalau. Ba un gori mana. To wani kala? Guda biyu mai kwafa. Ko me kwafa? Eh. A to shikenan. Gemi. Wallahi kina burge. Wai ni mutanen garin da ba abin da suka iya ne sai siyasa wai. To dai ka san aljan da suke samu a siyasa? To alheri me suke samu a siyasan nan eh? Kuka kawo social media ba abin da za a gani sai posting ne siyasa. Ba musamman wani misali Adamu Yanga. To ai dai bikin da zai posting nashi wata kila mutum ya kinki. Ai hajja tabbas magana kin nan babu wata kila. Honorable Salo Adamu Yanga shega mara komai a garin ku kusa da kalgama. To me suka muku? Ai Honorable Salo Adamu Yanga bawan Allah abun da ya a garin ku kusa da kalgama ba za su yi ba. To shi kadai ne shugaba a koya? Ina ba shi kadai bane shugaba a garin ku kusa da kalgama. Suna da yawa amma dai ke ba sai an ƙara magana ba dai sai da ce Allah kyauta. To ai dai bikin na gani duk wanda ya shuka mai kyau zai girba. Tabbas zai ga haka gani. Ka shuka mai kyau ka girba mai kyau. To ni na ga shugabanni kasan ma da gudun talakawa suke takara. Ai wasu ba kowa bane suka san da haka. Allah kai mu lokacin zabe. Masu aiki su yi ta zauce. Wanda ba sa aiki kuma mu canza su kama su aiki. Eh za mu tafi ko? Malamin shayi, gwamnati ne nawa ne kudinka? Yawwa alhamdulillah ban Allah amma dan Allah ya son san ko wane ne sunanka? To suna na Defa. Sunanka Defa? Eh, Kaga wanda aka rubuta cikin nan? na gani sai ni da ba. Ina ɗaya daga cikin masoyan Salihu Adamu Yanga. Saboda haka ka ci albarkacinsa. Ku je ku ci biredi na kai da hajjiyarka. Ka mun gode. Yawwa. Na gode. Yawwa. Yawwa. Yawwa.